IS. Okay. Piano. Kita. IS Piano Production. Ahmadu ne daga Ahmadu ne magana ta zo ƙarshe manzon Allah. Ya Ahmadu, Annabi Muhammadu, magana ta zo ƙarshe. Manzon Allah. Sarkin bauta, Ubangijin duka Allahna, kai yau gobe zulmulki karɓi kirarina. Kai gafuri ne, na san kana saurare na. To da famun Allah na waƙe Rasulallah. Ahmadu. Ya Ahmadu magana yi salatin nan mai yawa ga habibina babullahi da faɗin ma'ainu muradina sa'alaye da sahabaye da sharifai jikokin annabi Muhammadu in kahuna. Ya ummina ƙurata ainu muradina Fadumar Allah Fadumar annabi ya nana ya masa akwai mai rabo da rabo na salliman taslam na sallama muki mumina Ahmadi ne hai magana ƙarshe ke ce kika zo tun kan zuwa kika zo mama ke ce farko ke ce a ƙarshen mu karima masu akwai sirri na bakwai ruyin kudura ta tallin buwaya kin cika Allah ko ba komai umma daga ke ya mai gida sarki uban manya baka datti dawi su kai ɗaya gayya ainullahi daban kake mai baje ƙarya sarkin haƙuri kai ne manzan Allah ba wani sai kai manzan Allah ya annabi Muhammadu ya Nasiru sarki tsayayye mujtaba ya sayyidu barradu mai gida shugaba mai laulaka na ce labbaika assalamu alaika ya mai wa malam mai ta rasulallahi sarki ne kai a gaban kowa nawa sadauki ne kai a ko'ina sai na yi burga duk sun sare an sallama ma shanu zuwa ai daman ba su san ka bane mujibu rasulallah manzan Allah Ahmadu ai
magana ta zo ƙarshe. Ya Ahmadu kai kadai ka tsaya ka shiga, ka wuce sannan ka gaida Allah ja zuga. Babu hijabai an sasa a baibai, ra'al aini ka gansa me kuka ce uhu uhu. Annabi Muhammad manzan Allah, daga kai sai shi ne annabi, magana ta zo ƙarshe. Labbaika ya alƙiblar addini na, assalamu alaika gunka na zo kuma na risina. Kai ne mai zance da dutse, kai ka kira rana, ajmalul wara ranka ya daɗe Rasulallah. Manzan Allah ya manzan Allah Ahmadu. Gidanka ba a babu kai ɗaya ne nawa, rijiyarka ba guga kake iya shayarwa. Ka ja adali kuma mukammali, kai girman da yawa kawai labai ka abun kauna. Annabi Muhammad ka wuce sanina. Annabi Muhammad assalamu alaika minka ilaika Rasulallah. Assalamu alaika maimanan sakbabullah. Lafiya da kyau ya ajmalu kalqillah, mai gida kula ni dan matsayinka Rasulallah. Ka kula da ni, ka kula da ni Annabi Muhammadu. Ai magana ina son ka, ina kaunar ka Jamalullah. Matuƙar zanci ka a jikina sai na yi kwalla. Ya shugaba ya jagaba, ka riƙe ni gam ba ni da kowa bayan kai manzan Allah. Ba ni da kowa manzan Allah bayan kai Annabi Muhammadu. Share kukan da yake a raina Maulana, kai ne sanadi san ka nake har a jinina. Babullahi ka dubu bawa mai rauni, ka kula da ni kar ka bari su yi tara gudanni. Manzan Allah kar ka bari, kar ka bari. Wallahi shugaba in ka bari ni suna jina. Ya mukammali wai so suke su ɗauraina. Ban cuce su ba, ban zage su ba, dan kai na tsaya a duniya ba dan haka ba za su bar ni ba. Manzan Allah ya manzan Allah, na zube ƙasa na kawo kuka gunka. Ya shugaba dan Allah na roƙe ka, ni so nake ka lullufan bargon naka. Duk jifansu kar ya taba ni kamun da fa'i da kankar su lallayi. Su gane ni ya manzan Allah, in kamun hakan an gaman komai baba. Wallahi shugaba ina kaunar ka wajen gajo ba, ba zai faɗo ba, ba zai gano ba.
na rasa mai ma zan ce maka ka ji tausayi na ka kula da ni kula da ni annabi Muhammadu manzon Allah iya mazu ni so nake su gane ka su san waye kai shugaba su zube gunka ya datacce dan Allah na roƙe ka a shiryar da su su gane mai san ka bai wuya baya talauci manzon Allah ba zai faɗo ba ko waye anan ne zan huta manzon Allah na tuba zakin ma'aiki ne almajirin nan na tuba dan Allah dan manzon Allah ka kula da ni ka ji kansa agwa da ummina dan manzon Allah ka kai haske na tuba manzon Allah